To sannu. Barkanku da zuwa gidan mai martaba Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Mun ga yaron yana tafiya haka me ya faru da shi? Me ya same shi? Mun kawo yaron mu ba lafiya muka kai shi asibiti. Na'am. To daga muka je asibiti kuma ba mu gane ba muka zo gidan Sarkin Mayu. Ok, ba ku gane ba? Lokacin aka kawo shi haka yake? A'a, ba haka ba ne. Lokacin da muka kawo shi ko ruwa ma baya shi, har mun ɗaga shi. Ok, wato komai ana masa kenan? Baya iya motsi ko kuma yana? Baya iya motsi. Ok, baya iya motsi. Amma yanzu kam ya samu sauƙi, mun gode ma Allah, mun gode ma Annabi, mun gode ma Sarki. To muna godiya. Game da muka gan ku duka ku ne duka masu jinyansa? Mu ne masu jinyansa. Kuma daga ina kuka zo nan? Daga Awai. Daga Awai? Wanne ne mahaifiyarsa a ciki? Mahaifiyarsa? Ke ne mamansa ko kuma? Ni kaka ne mamanta ne, amma mama yana can yana kitso. Ok, yana can Awai? Yana nan dai a garin ya je kitso. Ok, ya je kitso a nan garin? Ok, to barka duwa. Allah ba shi lafiya. Kuma jiya ne ya zo amma ya koma. Ok, baban ya zo jiya? Ya koma? Ya koma. To Allah ya ba shi lafiya. Allah ya tsawoke. Kusan kwanan ku nawa ne a wannan gida na mai martaba Sarkin Mayu? Kwanan ku biyar? Masha Allah. Mun gode ma Allah, mun ga sauƙi. Gaskiya kam. Muna godiya. Masha Allah. Mun gode ma Sarki. Masha Allah. Muna so yanzu a ƙara yi mamu bautan shi. Wannan gaskiya. Ya warke sosai. Saboda samun lafiyar shi. To muna godiya. Mun gode ma Allah, mun gode ma Sarki. To masha Allah. Bari mu ƙara ji daga bakin wato ainihin Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Mai martaba kenan mai Mayun Afirka gaba ɗaya da ba duk duniya insha Allah. Da mu ƙara so mu ɗan ji ƙarin bayanai akan wannan bawan Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai sauraro kullum kake ji ne, wato ba wani abu ne wannan bawan Allah, sunan nashi wane ne? Idrisa, Malam Idrisa. Wato almajiri ne kuma yana karatu a nan lafiya, abinda ya sa bani ma tausaya musu ganin cewa ya dace a dube su game da yana karatu ne a nan. Almajiri ne suka kawo shi yana karatu, to kuma akwai matsala nasu na gida da wadda ban buɗe musu ba, kuma ba lallai kuma an gaya muku ba gaskiya ne, amma abu ne wanda ya shafi harka ta maita, sai suka tura shedanu a kan lamarin, dan gaskiya ba su yi zaton zai rayu ba. Dan sun tafi asibiti an sa mishi leda ruwa, leda ya kai leda nawa Ramadan? Leda ya fashi. Mun same shi an riga an sa masa wani leda. Kun ci lokacin kafin ku je da yake abin an buga ne gagara, shine suka yi shawara. Kuka yi shawarar za a zo da shi. An sa mishi leda ruwa ya fi leda 25 gaskiya. Abin ya gagara cikin ikon Allah, to sai aka ba su takarda su je babban asibiti namu na nan. Sai wani a cikin su sai tunani ce a to akwai Sarkin Mayu, ya kamata mu zo. Dan in abin da ya shafa nashi ne yana ce mana nashi ne, abin da ba nashi kuma yana tura mu da ba nashi ba. Saboda ni health sun bani babban takarda, duk inda dakta yake ko asibiti, dan na bada wannan takardar ana zuwa nan take ko me dakta ke na daina ya saurari wannan mara lafiya. To alhamdulillah dai muka yi kokari, daga zuwa na duba sai na kawo musu faɗa ma na ce wannan ai ba na asibiti bane, abu ne na gargajiya, ko ba haka muka yi ba.
daga zuwa na kama muku faɗa ne nake cewa wannan abu ba ne na asibiti ba, abu ne na gargajiya, saboda damuwa ne ya shafi shedanu kuma na maitanci. Lokacin da ya zo ba abin da yake motsi a jikin shi, ko hannu baya motsi, sai an ɗaga sai an shimfiɗa, a shimfiɗe yake gaba ɗaya. Yanzu duk wannan ya riga da ya samu wahala lafiya, wato wahalar da ya sha ne shine ya rage kurin ya warware kurin, kuma yana taka alhamdulillah. Dan duka ba wanda ya zaton zai ƙara awa ɗaya da rai ma, gaskiya har ga Allah. To alhamdulillah muna wa Allah godiya, kuma alhamdulillah cikin wannan wata na Ramadana, dan sun tura abun ya rage wata, ya rage a kama azumi da kwana biyu, da kama an kama azumi abun ba zai yi ba, dan aljanni ba yi da tasiri a wannan lokacin. Kamar da yake abun ya riga da ya faru kafin lokacin azumi, ba ya da iya. Kuma alhamdulillah Allah ya sa mun shiga lamarin, kuma Allah ya shiga mana, kuma an samu lafiya. Muna godiya wa Allah, kuma muna godiya ga ku da kuke yaɗa wa duniya akan lamarin, kuma Allah ya ƙara mishi lafiya. Ina mai addu'a Allah ya shi lafiya, kuma Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Duk wanda ba su da lafiya na gida da na daji da na asibitin, da wanda aka rasa yadda za a yi, wato muna addu'a Allah ba su lafiya albarkan wannan wata na Ramadan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To muna godiya da jawabai da kuma kullum kake bamu lokacinka mu zo har mu ga mu ɗauka abin da za mu ɗauka. To muna godiya. Allah ya bamu ladan ibada. Amin.